Dinka 25,000. 25,000. Kai ka san kuɗin takalmin nan? Kai ce na taka kashi da ga takalmin nan ka wanke mi ita yanzu. Kai an saba baka abu ba da ka wanke shafshaf ba. Wannan takalmi ne ba kwale-kwale ba. Fatan alade kenan mai ƙarfi mai inganci wannan. Zai wanku kuwa. Sauri haba tana jira. Wannan takalmi amma a yakin Badar ganiman yakin Badar ne. To idan ma yakin sunkuru ne ina ruwanka ba aiki aka kawo ma ba kuɗi da a baka. Maulana so? Dinka 25,000. 25,000. Kai ka san kuɗin takalmin nan? Kai ce na taka kashi da Yan mata, lallai zan nuna ma na fi ka bariki, kai karamin dan bariki ne. Lafiya me ke tafi da ku? Me ka ce? Me ke tafi da ku? ba komi wallahi. Wallahi ba komi. Dama ya zo ya gaida kai ne. Kudi nan ba na sun ba. Ah, ina mu ya isa ya karbi nomban ka ina. Yau Allah ya damu da aljani kenan. Haji Maryam sai kamar tsohon jaki. Wallahi wannan jaki. Ba ko fato. Riya ko masu saina mu. Su saina mu ya fa da yaro. Na rantse maka. Duk ma ya taimaka zai sai maka yana son ka. Inna lillahi wa inna Dore ni hankali. Ya 25. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 25,000. Kai na ina yaran takalmin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya mana 25,000 Allah. Hai, shinkafa ya yi tsada, monja ya yi tsada, gero ya yi tsada, masara, hanya Tinubu wannan zaben naka hanya za a ya kai kilo da to da kai ina zaka je nan? To ai na ga baka dace da gidan bane, bara dan je. Bara? Shine zaka shiga mun gida salan ka tada matan mu hankali. Bara ka to da balangan geke minki kina yin bara. A baka taimaka min mana bawan Allah. Ni matafiyi ne kuma daga Bauchi nake aka kawo ni Kano almajiranci. Dan abun da dan ci ma yanzu gagara na yake. Daga Bauchi kake? To sani ta bawa falewa. Kai ka to da kai mu ne to sai aka sai maka nan gidan ana yin taimako ne. Gidan taimako ne nan. Kai ma da gani ka dan shamiya ne hala. A na ce kai a feffen dan gidan ne ko? Bin sani ba. Kai ka nemi sana'a. Wannan ba sana'an da zai bille da kai bane. Ya ba manki baya son ki ne ya turo ki yi bera. Ki koma gida ki kama sana'a ki shiga islamiya wannan ba nan ba zai taimake ka. Mu ma da keke gani da gidan nan kwaluban mu muke si. Ai na ga alamu. Komai yayi sada. Amma duk abin da za dan Allah ka bani shiga nayi bara. Wallahi ina ga an taba kai ka hizba. Oke hizba a Kano take fa. Okay. Kafin a kai ka hizba. Dan banki. Mu za ki zo muna fama da rayuwa ki sai wani ya taimaka miki. To me wanda yana taimakawa ma yanzu neman taimako yake yi. Mo kansiya.